Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Kamar dai na gane fiska nan. Za ka gane da yake ba ɓoyayyen fuska ba ne. Kuma ina tare da AA mai lafazi ko? Wannan kan gaskiya ne haka ne. To AA mai lafazi ya kake? A lafiya kalau ya giya jama'a. Alhamdulillah sun guloli. Sai godiya wallahi. Ya kuma hada-hada yayin industry. Alhamdulillah na shigo ƙauyen ma na ɓuya duk sai kuka ka gano ni. To ka san shani rayuwa. Wannan gaskiya ne haka ne. To AA mai lafazi a shekarun baya da kuma kwanaki. Da kuma zan ce shekarun baya muna jin waƙoƙinka kuma an san muryanka kuma mutane da yawa sun san fiskan nan kuma ka ba an san muryanka da sauransu. Me yasa yanzu baka waka? Me yasa baka waka? So ba na bar waka bane. Ka san rayuwa tana tafiya ne da yadda ta zo. Abubuwa in suka canja, in rawa ta canja aka ce wai kiɗa ma ya canja. Watan wani abun ne in kana so ka cimma shi dole sai ka yi ta rago ka ja baya. Ka fahimta sai ka shirya wa abin ya za ka doshe shi a ina matsalan take ka fahimce ni so to yanzu ni din ma irin wannan jan baya na rago ne amma ko kwanakin bayan nan na dan saki a waka sun kai guda 2 ko 3 na saki na kusan maganin matsala ta kaga in fact kuma na kusa in dawo kenan akwai kuma waka gaskiya sosai mun ji wakan na kusan maganin matsala dan rera mana ma mu ji na kusa in gaya muku na kusan maganin matsala ta to amma kuma a wani bugu da ƙari to wani ka ja baya kam kalubale na industry ne ko ka ja baya bisa yanayin rayuwar mu na yanzu na entertainment so watan dubiyu zan ce ma akwai kalubale na industry sannan kuma akwai kalubale na ita kanta rayuwar kai na rayuwar ma zan ce ma in fact ita tafi babbar matsala abin ne yanzu in kai lissafi rayuwan abu ne wanda yana buƙatan kuɗi kuma ba kaɗan ba a da muke yin arkan kuɗi kaɗan zai iya ma taka ma matsayin da kake so amma yanzu in kai fahimci al'amarin kowa kusan ya zama ɗan midiya ne kai kanka a wayanka kawai ka zama ɗan midiya inda kana gani na kai mamaki to kai ma yanzu zan ganka kai mamaki so rayuwan ta canja ne dole sai ka shirya abin yadda za ka kasance cewar wannan shi mai wannan wayan in ya ganka shi ya yi mamakin irin mamakin da kake bashi da ka bashi yanzu ba tare da a ce sai ka kasance ya ga label naku iri ɗaya ba. Gaskiya ne amma mun san ka kai mawakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne Alhaji Atiku Abubakar to me yasa yanzu a shekarun bayan muna kallon ka tare da Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa kenan to me yasa yanzu ba ma kallon ka da wazirin Adamawa ko dai kusa matsala ne ko dai sha'anin rayuwa ne no ba wani matsala bane ja bayan nawa ne ya kawo haka ai ka san me uwa baya barin ubansa so amma akwai wani abu da in ka lissafa cewar akwai wanda suka fi ka yaya zaka kai matakin irin wa'annan mutane okay to yanzu kam alamu ya nuna baka da kuɗi ne shi yasa ka ja baya ko kuma wani abu ko kuma dai baka da gata ne a filin wazirin Adama to ni ba zan faɗa haka ba ni da kuɗi ba kuma ba ni da amma an ce kogi ai bai kidadi ba ko to shikenan yanzu a kwanakin baya mun ji raɗi ko kuma mun kalla posting naka akan za ka yi aure to kai auren ne dai kuma ko dai baka yi ba amma dai daga baya mun ji labarin shiru auren ne ya fasu ne ko dai an yi shi dai ba mu sani ba ya rasulullahi irin wannan abin ne yasa ba na so je gidan a yi hira da ni haka irin gidan media me yasa saboda baka son aji wannan tambaya amma duk da haka yau ka tarke ni dole na in baka amsa ba yadda na iya me ya hana ka an yi auren ne dai asirance ne dai ko kuma ba yi ba no ai kamar kai fa kai yanzu tambayar da kamun kace an sani ai ban isa in yi aure a boye ba yauwa mun dai sani an sassake labarin auren ka kuma daga baya muka ji abun shiru me gaskiyan al'amari wasu suna cewa kai aure a boye wasu suna cewa kai baka yi ba me gaskiyan al'amari so gaskiya maganan gaskiya ba yi auren ba dalilin da yasa ba yi auren ba ka san komai akwai abin da zaka ga zaka iya wannan gaskiya sannan kuma in zaka iya ka yi shi sannan kuma yaya ne kai zaka kasance ya kuma yar mutane za su kasance wannan gaskiya to yanda kai magana nan wannan ka wato shi din ma kuɗi ne hana ka aure ko kuma an samu matsala daga dangin yarinya ne ko daga ita kan yarinya ko kuma daga kai ne no duk matsalan babu wannan matsalan ba matsalan kuɗi sannan kuma babu matsala daga yarinya dan yarinyar ma zan ce mata mun halacci dan duk wanda ta fidda kai a mazanin mijin da za ta aura har aka yi tambaya ai kaga ta daraja kai kuma tana son ka kusan iyayenta gaskiya mutanen kirki ne babu wannan matsalan sannan kuma ni kuma ta guri na ba ni ne mutum banzan ba hailau ni ma ba ina da wani matsala ne ko na ƙi yin abun bane ko kuma a'a
ko ba na son ta bane, a'a no ba wannan bane, kuma ba ni da abun auren bane. Yanzu dai a takaice dai ka daga auren sai zuwa wani lokaci ne ko kuma ya? Akwai alamun haka, amma kuma muna sa dai nan dab kusan muke so insha Allah za a yi, saboda abin da ake so a cimma insha Allah a cikin muna godiya to mai kashi lafazi 100 an cimma shi. to muna godiya mai lafazi yanzu me za wani sako zaka tura masoyanka? To masoyana dai su yi haƙuri, a yanzu haka akwai waƙoƙin da nake so in fidda bayan na rayuwa, ina so in kawo album na kasidu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa su ma za a kawo album nasu, sannan kuma sai mu ga me za mu yi akan siyasa. To muna godiya. Masu kallo da saurare dai kun saurare ni sunana Lilboy Makisko, kuma muna tare da mai lafazi. Na san ko ban faɗa ba dai an san fiskan nan. To mai lafazi dai muna godiya. To na gode ta. Muna godiya sosai. Na gode sosai. Masu kallo mun gode.